Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa tare ne a cikin wannan chata mai suna Sirrin banki TV. Kamar da kuka sani sunan mu Shaukaji. Darasin mu a yau na zo muku da wani bidiyo inda wasu scammers ko in ce yan damfara ke amfani da ATM card da wani saka na'ura da cikin ATM domin yaudarar mutanen mu. Ya kamata mutanen mu su kiyaye a duk lokacin sun ka toci da kuɗi da ATM card ɗinsu. A halin yanzu da za ka ga cewa ga cikin ATM nan, amma yana da kyau ka tsaka yi bincike ya ATM take kamin ka cire kuɗi account ɗinka na banki domin guje wa irin wannan. Yanzu ku biya ku gani, za ka ga cewa ita wannan na'ura wato scammer sun sa wata na'ura a daidai wani lokaci kamar haka. Misali ku biya ku gani, za ka ga cewa wato wannan na'ura kun gani ko, wato wannan na'ura ta su ce wanda sun kasa ta yadda idan ka sa ATM card ɗinka kawai za ka ga cewa wato sun samu wannan issue a wannan information na account ɗinka na banki. Idan kuka duba ita wannan ba ta da shiya, to don haka waccan sun kai amfani da ita. Kai idan baka sani ba, kawai idan ka zo kawai za ka sa ATM card ɗinka ba tare da ka tsaka ka yi binciken cewa shin ita ɗin nan lafiyar da take ko Allah ta ba. Yana da kyau idan ka toce da kuɗi ka tsaya ka mirɗa ka duba ka gani, wato ka ga cewa wato idan wannan ATM card ba a sa mata wata na'ura da take rike ita ba, saboda su wannan mura sun sa na'urar da jikin ATM card sun koma gida suna ganin information ɗinka ta yadda da zaran ka sa ATM card ɗinka ba tare da ka tsaka ka bincike ba, a daidai wannan ATM da sun ka samu na'ura za ta kai musu duk wani bayani naka na account ɗinka ta yadda za su yi amfani da waɗannan bayanan naka na account ɗinka su cimma kuɗi account ɗinka ba tare da ka sani ba. Sannan wannan yana faruwa da irin ATM card ɗin da adda hili kawai wanda aka bi ana wucewa, irin ATM card ɗin da a gidan mai ko kuma ATM card ɗin da adda wadda ba ta da tsaro, wadda ba ta jikin banki ba. Ana yawan samun sosai akan wannan, saboda irin wannan ATM card ba ta da tsaro da na'urorin da banki ke kula da irin wannan ATM card. Sannan yana da kyau gaskiya mutanen mu kiyaye, wato duk lokacin da muka toci da kuɗi da ATM card mu tsaya mu duba da kyau wato domin gudun irin yaudara irin wannan. Kamar kuka gani wannan yana ɗaya daga cikin yadda mayaudaran ke yi wajen ATM card domin yaudarar mutanenmu, wato na ganin cewa sun yi musu sata da account ɗinsu na banki. Insha Allah a cikin bidiyo mu na gaba zan kawo muku wani bidiyo yadda suke yin wayo, kuma bayan wannan na ganin cewa sun samu information ko in ce sun samu bayanan account ɗinka na banki ba tare da sun sha wata wahala ba. Kada dai ku manta ku biyo ni cikin wannan bidiyo, ko in ce ku biyo ni cikin wannan chata mu domin ganin irin waɗannan bidiyo. Sannan muna roƙon ku Allah, idan wannan bidiyon namu ya burge ku da ku yi haƙuri ku danna mana like, sannan ku yi share ɗin wannan bidiyo ga 'yan uwa al'umma domin su ba su amfana. Wannan fa like da kuke danna mana fa shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa wato mun kawo muku sabbin shirye-shirye a kan lokaci. Mun gode.